Mai sauraro Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na ruɗin zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda to menene na damuwar kuma? Ko ke kika ce ba ai maganar ki ce ta ja miki. Yanzu sai ki sa rawa a ƙasa, sai ki taka rawa, ai kin samu abin da kike so. Shiru inna tayi, kalmar matata kawai tana yi mata yawo a kanta. Ki kuma haɗa kayan ki, yayarki tana asibiti, muna fatan saukar ta lafiya yau. To kawai tace ta ƙara fashewa da kuka, tana tuna kalaman Ahmad. Wallahi ki wa kanki faɗa Habiba, ban ce kar ku yi zaman lafiya da kishiyarki ba, amma wannan shegen shishigin da take miki yayi yawa. Ki ga fa wannan yar yarinyar ta makale gida. Wai yaya mai isa ba kya son zaman lafiya ne? Idan kun kashe min aure dan Allah menene zan yi muku? Mu zo mu tare a cikin gidan. Wallahi bani da matsala da Sarayya, kyawun zuciyarta ko ni bani da ita. Dan kin ga mun zauna da Aisha shine kika yi tunanin ita ma Sarayyan haka take? Ku kyale ni in zauna lafiya, kowace mu tana da daraja a gurin mijinta. Namiji ba zai kawo shi gidansa ba namiji ba zai kawo mace gidan shi ba inda baya son ta. Kuma jarabawar aure ba ta karewa, ai saboda aljanna muke nema. Au Habiba, fitsara zaki min? Babu zancen fitsara, ya gaskiya ce. Tashi yayar ta yi dan ba haka ta so ba. Insha Allah sai ta fitar da ke daga gidan nan. Na ga ƙaryar tsayin zaman lafiya. Murmushi kawai Habiba ta yi, ta ce dan Allah ki zaman ki gidanki, kin ji? Bana son kina zuwa in dai wannan karatun zaki min, dan bazan dauka ba. In fito kuna yawo da ni ko baki san na san me kuka ce ba. Kwanaki da yace in koma gida, duk yan gidan mu ke kika sanar da su, sannan kika dinga bankawa abin wuta, dan iyayen mutanen kirki ne. Tsaki yayi ta yi, sannan ta ƙara gaba tana dalla mata harara. Sarayya an samu baby boy. Alhaji Bandir yana kusa da ita, yana yi wa yaro huɗuba. Sai sannu da yake jera mata. Wannan karan sai da ta ji haihuwar kamar ba ta farko ba. Cikin mintuna 30 har iyalan mai martaba sun cika asibitin. Alhaji Bandir da yake ya sanar da su Ahmad su ma sun je mata, har da mama da kaka Fulani. Daga nan ma kaka Fulani ta ce ita za ta zauna mata. Baban Kausar fushi ne har yanzu. Naga Ahmad na ta magana an share min da. Kallanta baba ya ce motarsa ya ce na hau, na ce ba na hawa. Sarayya da ke jin su ta ce a yi mana haƙuri baba. Nafisa ma dariya ta yi, ta ce a yauwa anti Sarayya, ta yan ba da haƙuri. Dariya kowa ya saka. Suna shiga jirgi, Arif ke ta faman kuka, sai dai Kausar ta ɗauke shi. Inna kuwa sai aika mata da harara take, gaba ɗaya ta canza, ta yi wani lugub. Ba su suka sauka ba sai kusan karfe 6 na magariba. Nan daga gidan mai martaba aka zo aka tarbe su. Kausar ta ce inna, amma dai a gidan mama za mu sauka ko? Kawai ta ce tana amsa wayar dadi. Har suka karasa unguwar su mama ce ta fito tana maraba. Nafisa ma da ke gefen ta ce sannunku da zuwa inna, tana fara'a. Inna ce ta riko hannunta ta ce diyar tawa mama Ahmad. Mama ce ta ce ita ce inna, kai amma masha Allah tabarakallah, to ko dai ni dai a ɗaki na zaki sauka. Dariya Nafisa ta yi, ta ce duk inda kike so inna. Sannan ta kalli Kausar da ke aika mata harara, ta ce Mam Arif, barka da hanya, ke ban san sunanki ba. Arif tawo ta sa hannunta ta tarbe shi. Kausar jirayi kamar a nutse. Ahmad dai bai san ma da su ba, mama ke gaisarwa ba. Ya ce baby zo ki bani abinci mana. Saurin sarƙar da kai Nafisa ta yi. Mama ce ta ce lallai Ahmad baby ko? Inna ta ce to menene ma, ba bebinsa bace ba? Dariya yana so sakeyarsa. Sannunku da zuwa inna, anti Laila shine baki sanar da min ba? Surprise ta faɗa tana dariya. Arif ya karɓa yana masa wasa, sannan ya riko hannun Nafisa ya ce bari a yi muku wani abu inna. Yawwa Nafisa yi sauri cewar mama. Riko hannun Laila Nafisa ta yi tana faɗin zo mu je dan Allah. Ba ƙaramin kyan Laila ta yi ba, sai ta ji kawai tana son ta, kuma duk hararan Kausar tana gani. Dogon tsaki da Kausar ta yi gaba, shi ya sa su kallon ta duka. Tana karasowa falon ta fashe da kuka don wannan cin mutuncin da ake yi mata. Kallon ta bai yi ba. Inna ce ta dalla mata harara, sannan ta ce kin ga yara masu tarbiyya ko? Kai kin zama da yar ta kanki sai ka ce mahaukaciya. To ni inna da su nake kuka, mijina nake yau ɗayan nan babu mai wulakanta ni. Da yana nan babu mai wulakanta ni. Bige mata baki inna ta yi. Mama da take shigowa yanzu ta ce haba inna daga zuwanku sosai. Ran inna ya ɓaci, ta ce don Allah yanzu wannan yarinyar bata baki sha'awa ba? Ki duba ki ga kamar ba kishiyarta ba.
ta mutunta ta girmama ta. Ƙarshe ta karbi yaron da ƙanwarta sun tafi gidanta. Hakan bai burge ki ba? Ya haƙuri inna, ita ma za ta koya a hankali. Ta ina za ta koya ta saka muguwar ɗabi'a a ranta? Wallahi ba baki na yi miki ba, amma in dai baki gyara ɗabi'unki ba, sai miji ya fi son mai kyautata masa. Miji dai ya fi son mai kyautata masa, ya kuma fi haba-haba da su. Ki miƙa wa Kausar ta yi ta shiga ɗakin mama tana goge hawaye da ke bin fuskanta. A hankali ta sulale ƙasa tana kuka mara sauti. Wayyo mutuwa, ya Allah ka ɗauke min mijina, kana ganin yadda ake wulaƙanta ni. Ka haɗa ni da mutumin da bai san darajata ba. Kowa goyon bayansa yake yi. Dafa ta mama ta yi ta ce, ki daina kuka, kin ji Allah yana ƙaunar ki, yana son ki. Mutuwa kowannen mu anan zai yi. Ke ma za ki iya fiye da Nafisan, kin ji? Ki gyara sannan ki kauda tunaninki, babu abin da Nafisa za ta miki. Ahmad mutum ne mai bala'in son girmamawa kuma a ji maganarsa. Ina so ki danne duk wata ƙiyayyar ki, kin ji? Ki kauda kanki, ke ma ki zama mai kissa. Ita Nafisan an ce miki bata da kishi ne? Ki gyara dan Allah, kin ji Kausar? Kawai kallon mama take yi, dan ita nan take yi menene na bayanin nan, ko kuma da gasken Laila da ta ce mata ai Ahmad ya maida ta. Wannan ne karo na biyu da ta ji dan sanyi a ranta, wanda bata san ma'anar dalilinsa ba. Sautin muryar mama ne yasa ta miƙewa ta ce, tashi ki je ki wanka ki zo ki ci abinci, na san kun kusa gamawa. Cikin ƙoƙarin nuna gyarantaka ta ce to, sannan ta tashi ta fara kacaniyar cire kayan jikinta. Inna ce ta shiga ɗakin mama ta ce, maman Ahmad, na ce har yanzu ban ga baban su Ahmad ba, ko kuma yana kasuwa ne. Kin san da safe aka sake ɗaura auren su Ahmad da Kausar, to tun da suka fita masallaci da Ahmad bai dawo ba. Ahmad ɗin ne ya dawo. Murmushi inna ta yi ta ce, Allah ya tabbatar musu da alkhairi ya kuma saka daidaito a tsakaninsu. Ga dai diyar taki nan. Bayan addu'a maman Ahmad, sai ki taimaka mini da bata shawara dan Allah, za mu baki mamaki innar Kausar. Nafisa ke ta kokarin ganin sun kammala haɗin salad ɗin, dan tayi Laila ta je ɗakinta ta huta, amma ta ce ita sai ta taya ta. Lemon taɓar mata take haɗa musu. Nafisa na ƙarasawa ta ɗauki namijin ta tafi kai masa saman ɗakinsa. Yana zaune suna ta wasa da Arif. Murmushi ta yi ta ce, sannu da wasa baban boy, sannu da aiki baby. Kin ga yaron nan yadda ya ƙara girma? Masha Allah, ai kuna yanayi kama. Babu wanda zai ce ba ɗanka bane ba. Murmushi yana kallon ta tana zuba musu abinci. Baby dan Allah ina son mu yi magana. Kaga dai ba haƙƙina bane ba, ni kaɗai yanzu a kanka. Dan Allah ka zama mai adalci, ka daina nunawa ni kaɗai ce matarka. Kaga babu daɗi wallahi idan ni ka yi min haka, zuciyata bugawa za ta yi. Ka taimaka dan Allah, ka daina. A zuba baka ga yadda Kausar ke hararata ba? Laifi ne da na nuna soyayya ga matata? A ni fa ban ce laifi bane ba, so nake a raba mana girki tunda ai an gama gyara part ɗinta. Ɗazu na ji mama tana faɗi za su ƙara so siyayya da yamma. Ka raba mana girki yau. Kallon ta yake cike da mamaki a cikin ransa. Wani irin zuciya ce da Nafisa? Murmushi yayi ce, duk yadda ke so haka za a yi baby. Zan yi wa baba magana insha Allah, amma sai gobe. Murmushi da bai kai har zuciya ba ta yi, sannan ta ce, na gode, bari na miƙa musu abincin na dawo. Ki bari na gama sai mu je tare. Saurin tashi ta yi ta ce, a'a ka yi zaman ka, mun gode. Sai da ta je ɗakin ta shiga toilet ta saki wani wahalallen kuka. A hankali ta ƙara wayanta a kunne ta ce, Hajji I can't, zuciyata za ta fashe, ina son Ahmad da yawa. Wallahi yadda nake jin kishinsa har ina ƙoƙarin nunawa. To menene na kukan Nafisa? Bakin ce ɗazu aka sake ɗaura auren ba? Ta dawo gidan nata ne? Din kuka ta ce ta dawo. Hajji kin ga yadda take hararata? Nafisa wallahi ba za ki taɓa wulaƙanta ba in dai kin gyara zuciyarki. Ke dai ki zauna da kowa zuciya ɗaya, sannan ki yi haƙuri. Na san kishi halal ne, amma ki dinga dannewa. Kin san yadda mijinki ke son ki, to menene zai dame ki? Kissa ke sa mallake zuciyar mutane da yawa, kin ji? Ki goge idon ki daina damuwa. To Hajja na gode. Ta kashe wayar tana fitowa daga Ahmad tsaye bakin kofar, amma babu Arif a hannunsa. Da alama ma ko abincin bai ci ba. Kallon ta ya jawo ta jikinsa. Na san ki sarai Nafisa, na san maganar nan ba har cikin ranki bane ba, kina kokarin ganin nayi adalci ne. Wallahi duk yadda kika kai da ƙaunata bata kai tawa ba. Ki daina kuka kin ji? Ni ne yayanki yanzu, sai ki kawo ƙarata ba kai gurin Hajja ba. Kuka ta ƙara fashewa da shi tace, ina mutukar ƙaunar ka Ahmad. Idonsa ne suka fara sauyawa daga fuskarsa. Ya sumbaci bakinta na kusan minti biyu. Ya ce, ki taimaka min ganin na yi adalci tsakaninku don Allah. Idan ina ganin damuwa fuskar ki zan yi yadda bai kamata ba. To ka yi haƙuri, ke ma ki yi haƙuri, ya faɗa yana ƙoƙarin zura mata hannu cikin rigarta.
dan Allah ka bari, ɗazun nan fa kai ta faɗa tana shagwaɓa fuska. To ya kike son nan? Ina son jin daɗi ma yanzu. Ya ƙara zura hannunsa cikin rigarta yana wasa da breast ɗinta. Wasu limshe idanu ta shiga yi, sannan ta rungume shi sai da ya fara sauki ajiyar zuciya, sannan ta yi saurin jan jiki ta tafi. Murmushi yayi, bai ce mata komai ba. Ya lallaba ya sake jin wanka saboda yanayin garin na zafi, sannan ya wuce kasuwa. Sorry sister, na barki da aiki ko? Bari na kai musu na dawo, ta faɗa tana yafa mayafin jikinta. Laila ce ta ɗauki kwando ɗaya suka tafi. Assalamu alaikum, muryar Nafisa da kunnen mutanen falon. Amsa mata suka yi, sannan suka ƙaraso tana faɗin, a yi mana afuwa mun yi late mama. Sannu da ƙoƙari Nafisa, mun bar ku da aiki. Haba inna, idan ba mu yi ba wane ne zai yi? Ta faɗa tana faɗaɗa fara'ar fuskanta. Ina mam Arif, ko tana hutawa ne? Laila, kira ta su ci abinci. Mama ce ta ce bari na kira ta, tunda na miƙe. Tana shiga ta tarar da Kausar kwance tana waya, da alama da Suraya suke wayar. Sai an jima yayi, zan kira ki an jima. Kausar, tashi ki je ki ci abinci. Gashi can Nafisa sun kawo nan, kin ga tuwo muka yi. Ni tuwon zan ci mama, bana cin abincinta. Ko ba za ki ci ba sai ki miƙe ki je ki ce mata sannu da aiki, an gode. Ni wallahi ban iya wannan gulmar ba maman birni. Murmushi ta ce to a haka za ki koya, kin ji? Kishi kissa ne cikinsa, maza tashi. To ta faɗa, sannan ta yafa mayafinta ta fito. Tunda ta fito Nafisa ta zuba mata idanu. Masha Allah, wannan shef na Kausar ko mu matan ma yana burge ni. Ina ga Ahmad da a duniya babu abin da yake so irin cikakken kirji. Maganar Kausar ce ta dawo da ita daga tunanin da take yi. Sannun ku da aiki, an ce Arif baya muku rigima. Mamaki ne ya kama Nafisa saboda taɓa tunanin za ta iya mayar mata da irin magana haka ba. Mam Arif, ai yaro na ya saki jiki sai wasa yake yi da abbansa. Baki ga ba? Har ya kwanta yana bacci. Laila ma yanzu ta koma gurinsa. Kausar ce ta haɗe wani abu ƙasar ranta, sannan ta ce ai kin ga na huta yau, babu rigimar bacci. Zan haɗo miki kayansa. Ai kam ina jira. Ga abinci nan na zuba miki ne? A'a, so kike ki kwashi ladan. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Bari na ɗan ƙarasa aiki. Ta tashi ta tafi. Inna ce ta ja wani dogon numfashi tare da hamdala. Nafisa, ki je ki huta. Allah ya albarka. Mun gode Tom. Inna, na gode. Baba ina ini? Ai na zata fushi kike yi da ni yar ƙauye. Dariya ta ce wace diyar kirki ce haka? Shi ma dariya ya ce to ni ma dai ban sani ba. An ce min gurin har da rigima. Wata kunyar baba take ji wallahi, sai yanzu take jin da na sanin duk abin da ta yi. Cikin kunya ta ce a'a baba, ni fa babu abin da na yi. To koma me kike yi? Ni ya kamata ki hukunta. Sai ka ce bana neman albarka. Ni fa ban ce komai ba. To Kausar, Allah ya miki albarka. Kudin gefen sa ya miƙo ya ce gashin nan, wannan sadakin ki ne, wancan ma na aika wa mahaifiyarki, wannan kuma ɗazun nan aka ƙara ɗaurawa, ga sunan 150 cif. Na san ni mai laifi ne na ɗaura miki aure ba da amincewarki ba ko yardarki ba. A tunani na ke diyata ce, shi yasa ki yi haƙuri. Na san na ɓata miki, amma ga ki a gabana, idan har kika ce ba kya son auren nan, to ni na miki alƙawari insha Allah zan bi abin da kike so. Ina sauraron kin yarda ko kuma baki amince ba. Hawaye ne ya fara zubo mata a fuskar ta, gaba ɗaya sai ta ji kunyar kanta. Ita bata san ma wani irin ruɗin zuciya ce gare ta ba, ko don ƙaunar mutanen nan ai ta so abin da suka zaɓa mata. Ka yi haƙuri baba, ba zan taɓa bijirewa umarninka ba, zaɓinka ba. Insha Allah zan gyara. To masha Allah, na ji daɗin furucin nan naki. Ubangiji ya baku zaman lafiya. A hankali ta ce amin, sannan ta bar ɗakin. Baby na ki kwanta, bari na miƙa wa Kausar yaron nan. Baby ta ce fa ya kwanta a gurin please mana. Baby, baka san wace ce babar yaron nan ba. Karfe 2 dare za ta iya buga gate din nan dan daukar sa. To duk yadda kai, ta faɗa tana mai shiga toilet saboda kukan da ke kokarin fin karfinta. Ina isa cikin gidan directly ɗakin mama ya murɗa ya tarar da ita yayi ta sa wasu doguwar gam din, amma roba ce, da alama ko bura babu jikinta dan abubuwanta sun fito. Dagowa ta kalle shi, sannan ta sunkuyar da kanta. Ajiye shi gefen ta yace akwai abin da ke bukata ne? Banza ta yi masa. Saurin fote yana kokarin jawo ta jikinsa, ta yi saurin faɗin nace babu komai. Ni ba sa'an ki bane ba, wallahi al'azim ba zan yi kafara ba. Duk lokacin da kika ƙara kokarin wulakanta ni sai na bata miki. Tsaki ya fita, ita kuma ta gyara Arif ta kwanta. Kamshin turaren da ya bari tana shaka, tana umshe ido